Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani zamani zai zo wa al'ummata tsoron Allah zai tafi a ciki. Mutuwar fuji'a za ta yawaita. Zamani zai zo da za a dinga yawaita girgizan ƙasa. Zamani zai zo da musulmi baya sallama sai ga wanda ya sani. Zamani zai zo da za a dinga yawaita kisa a cikinsa. Zamani zai zo da mutane za su dinga halatta sabo. Sai sahabbai suka ce, yaushe ne ya manzon Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zai zo ne a ƙarshen zamani. Idan kuka ga hakan, ku jirayi tashin alkiyama. Abinda wannan hadisin yake nufi a nan shine kamar zamaninmu ne, iyaye sun damu da abinci da tufafin yara, amma ba su damu da shuka kunya da ɗabi'u a cikinsu ba. Mutane suna buɗe ƙirjinsu don sauraron waƙoƙi, amma idan wa'azi ne wato maganan Allah, sai ƙirjin ya ƙuntata ta yadda ba zai iya ƙarfa ba. Muna cire kuɗi mai yawa mu siya abin da ya burge mu da wanda ya bamu sha'awa, amma a lokacin da muka ga akwatin bada sadaka sai mu laluɓa mu nemo mafi ƙaranci a cikin kuɗaɗen mu. Alhalin wannan shine mafi alkhairi akan waɗancan. Muna kokawa akan yawan hatsari, amma muna mantawa da sunnar addu'o'in hawa abin hawa da fiyayyen halitta ya koya mana. Dan Allah kada ka wuce wannan bidiyon ba tare da ka tura ma ɗan uwanka don ya amfana.